nima. Ungwazuwa ka sha ta soyayya sannan ka bani nima. Na fi so in gani gaki hira in ke taya ki bayan biyan sadaki ayyiri an daura aure komai ki zo ki dauki dan babu mai hana ki ni za na yi rakwanki duka inda zaki har ni da kaina na zama naki an daura aure. Ungwazuwa ka sha ta soyayya sannan ka bani nima. Ba a yi iyaka mai so zai iya hauka bebere ko za a doka har igiya a sa a daure dangi su nemi na san marka sai murna ran da na zamta ka tafiya hawa da sauka ni kai ne wanda na dauka kowai kira ni inda ba kai ne ba za na tsere. Ungwazuwa ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Na baki zuciya ta kyauta ga ta nan ki rike inda ya biki za ki saka ta ba na so ki sake na san za ki ba ta kulawa a nan sai ta fi ma hutawa bari na ta sani rawa na taka na yi rawa ki gani ni na samu kawa soyayya na yi rawa ta gani. Ungwazuwa ka sha ta soyayya sannan ka bani nima. Garin madani sa'an zan zo gurin ka bani gani kiran ka na amsa soyayya taka ta bi jini jiya da idan ka kalle ni kamar murmushin ka ya doke ni kallon sa ya burge ni zai sa ni murna ni kai ne jarumin da zan nuna a gida ai mana aure. Ungwazuwa ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Ba ta biyan ki gona don ke ce ta ɗaya cikin 'yan mata. Ba na biyan ka gona don kai ne na ɗaya kai masarata. Zane ne ki duka abin da ya cancanta ki zam 'yar gata. Zane maka duka abin da ya cancanta ka zam ɗan gata. Sai murna ranar da zan zama to ango ke ko amarya. Akwai murna ranar da za ka zamo ango ni ko amarya. Ungwazuwa ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Ungwazuwa ka sha ta soyayya sannan ka bani nema. Ungwazuwa, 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 Ungwazuwa. Ungwazuwa ki sha ta soyayya sannan ki bani nima.